warahmatullahi wabarakatuh. Hudmata magana akan abubuwan da musulunci, addinin musulunci ya horo da su. Godiya ta tabbatar ma Allah, wannan wanda ya kaɗai daga mulkin shi da girman shi da ƙarfin shi, wanda bai gushewa ko bai kaucewa ga inda aje kai ne. Allah shi ne mai dawwammamar rayuwa, wanda da cikin abubuwan da wajibi ga tauhidi mutum ya imani cewa lallai Allah wato hayyun ne mai dawwammamar rayuwa ne bai mutuwa. Kuma kullum cikin ko da yaushe cikin wani aiki yake, kashewa da rayawa da talautarwa da arzittarwa da gashi-gashi da dai halittawa, kullum yawmin huwa fi sha'anin. Kullum yawmin huwa fi sha'anin, kowane yini, kowane rana, kowane lokaci ma'ana yana cikin wani aiki da Allah wanda yake yi na gabayin shi ga talikan shi. Muna gode mashi, ba za mu bauta ma kowa ba sai shi kadai. Muna gode mashi Ubangiji, ba mu da agaji ga kowa wato sai gare shi. Shi ne kullum muke karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah gare kai kadai muke bauta ma, kuma gare kadai muke neman taimako ga al'amuran rayuwarmu. Mun shaida babu wani wanda shi ta bauta masa shi kadai, babu wani Ubangiji in ba shi ba. Mun shaida Annabi Muhammad shugabanmu, Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bawan shi ne, manzon shi ne, mai yawan komawa ga Allah, wanda ya zan haske, hasken sani, wanda kuma masaukat wato asiran Al-Qur'ani. Allah ya salati gare shi da rahmashi da alayen shi yawa, sabban shi da alayen shi rahma. Bayan haka ya ko yan uwa ya mutane, Ubangiji wannan wanda ya halicce mu, ya halicci dan Adam daga mane, sannan ya kaddara waɗanda ya nuha da arziki su samu, wanda bai nuha ba a samu. Magana shi rarrabewa ce, da kuma hukuncin shi gaskiya ne. Gare shi makoma take da wurin koma ga makoma gaba ɗaya. Ko dai makomarka ta zamanto ta samu lada, ko kuma ta azaba, Allah ya kare mu. Ga wannan rana ba a tambaya mutum ranar alkiyama ko aljani, ba a tambaya shi me yasa bai kaza ba, hisabi ɗaya ne ake yi. Nan ana tambayar ka kai kaza, ana umurin ka kai kaza, kuma misa ba kai kaza ba. To amma can magana za a tambaye ka, amma babu wani magana gyara. An gama gyara wannan, kana iya gyarawa. Allah ba mu ikon gyara kurakuran. Musulunci ya hore mu, ya bayan Allah da runce idanunmu daga haram, da leke kunnenmu daga sauraren haram, da sauraren alfasha, da sauraren kide-kiden banza, da bushe-bushen banza. Mu tsarkake halussanmu daga ƙarya da riba da annamimanci da zage-zage ko ɓace-ɓace. Mu tsarkake zukatanmu, domin zukatanmu su ne wurin da Allah ke dibi, ba tuhahinmu ba ko wasu ayyuka namu.
nazalika ke dukkan mu daga girman kai da hasada da sauran dukkan ciwar wata na wanda zan sun shahi zuciya wanda babu likitan da ke maganin su ciwon da ya shahi zuciya irin wannan wanda ake son a tsalkake wanda ka kaiwa wuta duk da ciwon zuciyar ka yayi ibanga iyaka an ka mutu shikenan ka huta ka warke amma in ciwo ya samu ciwo wanga ne ma'anawi ba hissan ba to wannan ciwo ma'anawi kai dai kai al likitan kanka gare shi kana jin girman kai kai kokari kai daura ayyuka na askantar da kai wato na rashin girman kai na wajibu kahiwa ne ko tufahin ka sun hinawa ne kana fakhri da auduga ko kada su lesin su shadda su mi kana fakhri da su don kamata ayi musulmi in yaje yana ruduwa da irin wannan a samu radda zai sa komai alawaya ta riga ta ita alawaya riga da wando da mi ya hito a ta da kobe ta irin kobe wa gairin ta naira 700 ya hito kawai da gangan ya shiga taro don dai ya kai ne daga wannan girman kan shi wannan ta wannan hanya aka ya kashi kana jin fakhri da mota mai tsada a same ka wani lokaci sai ka shigo mota wata karina wata binan to wannan ta wannan za ka karye zuciyarka ka karye shedan daga wani wannan fakhri din in ma ta kama in ba matsalar tsaro kana iya hawan mashin dinka da yawa ne za hauka baka ba ci ba ya rasu ba baka ce ka baka menene iya ga ga baka jibril can ya hauka baka ga baka jibril can ya sauka da ka baka to suna ya canza saboda haka su bayan Allah masu tarbiya irin ta yaki da irin wannan ciwar wata kamar wanda shi mujaddidi usman ibn fodi ta gama da wallahu bi rahmatihi yake rubuta a cikin babin tasawuf nashi wato at-takhalli wa at-tahalli kane san cimiyagun kai kawaton tuda wato ayyuka na kwarai to nan ya kawo duk irin wannan abuwa in matsala gare ka ta abinci ma kai ban kanka tarbiyyar cin abinci wato wanda talakawa ka ci wasu lokutan kaka gina kanka ga ci akai dole komi naka sai ya zan daban to wannan shi zai sa maka girman kai kuma la yadkhul aljannata man kana fi qalbihi misqala dharratin min alkibr duk wanda adda girman kai ko da gurgurdon zarra ne a cikin zuciya ta bai shiga aljanna Allah ya kare mu Allah ya gyara mana zukatan mu ba shakka musulunci yayi horo da tarbiyyar musulunci karantawar musulunci tana da fadi tana da mamaki nan za a yi horon ka wato cewa kana iya ka dole ka yaki girman kai girman kan ga ya shahi na kwalliyar tuhahi ne na abin hawa ne na menene ka yaki kanka kai ya zamanto ya zama jini can kuma ubangiji ya hore mu da cewa in Allah baka ni'ima ka gode ta to ai wannan bai walwala wannan ba kan Allah ya baka ni'ima kana sai kana yi hawan mota iri kaza kana ka sai ka hawo Allah ya maka ni'ima kana iya gina gida iri kaza ka gina ka shiga amma ka dauki cewa kana kyamar shigan gidan talakawa an yi mutane har yanzu akwai wasu irin su masu yin suna gaisa da mutane tun kamin wanga abin da sun ka samu yanzu wadanda sun samu malaba wanga takunkumin ga da hankici suka yawo suna gaisa da mutane da liƙe da hanci wai talaka kai kaga wannan ya gina kai ne bisa ga hadari domin daukaci a bayan Allah ɗaya suka yi tunda ɗaya ba su da kuɗi ba su da riga mai tsada ba su da kaza ba su da kaza shine sa suka ɗoyi gidansu babu tiles tabarmi akwai shine sa suka ɗoyi sai ka liƙe hanci wannan ya sani duk wanda ya samu kai na cikin wannan ya samu kai na cikin halaka dole ne
ka dauki mutane da kanka wato ba kowa ba saboda ka tsere ma wannan hadari na shiga wuta na girman kai idan kana iya gaisa da kowa kana fara'a da kowa kana sauraron kowa kana iya abuta da kowa abinda dai an ka hana bi shine kai abuta da fasiki amma talauci ba dalili bane kace baka abuta da talaka kamar wanda yanzu da yawa diyan masu hali sun gina kansu bisa ga abuta wa junansu kawai ba su abuta da abukansu na secondary na primary sun kai diyan talaka sun manta da su sun watsar da su to kuma sun ka watsar da abukan ga na primary sun sai shedan ya tarbiyo tan ya koya musu shan giya mai tsada ya koya musu fakhri daban-daban ya kware koya musu shawar zina da yan mata barkatai hotel daban-daban inda inda talaka bai da kudin da zai zo can balle ya shiga wuta tunda shi shedan ya bai yadda abota mai ba sai an biya shi sai da kudi Allah shi yace mu bauta mashi ya biya mu amma duk abin da ya shahi bautar shedan to ba ya yadda sai ka biya shi duk inda sabon Allah yake da kudi aka yi ne ba wanda aka yi kyauta to da mutum ya fara kuma to shikenan in ya fara sabon Allah da 2,500 to zai kai wajen 1,500,000 bai raba shi da wannan sabon Allah ko 1,500,000 bai raba shi da wannan sabon Allah domin shari'a ita adda wuya bata bai da wuya da mutum ya bace fa yace ya dawo ya wuri ba sai dawo ga shibin nan ya dawo ga shari'a to nan yake da aiki kudi ba sa yi wannan danka ya yana cikin shari'a ba ita kana da kudi kana mai lokaci to bare bare yin hidda ko biliyan guda yaron ga gyaru walla bai gyara shi sai kara ma lalata shi to kamin ya fada wannan matsayin ya kamata ka daukan ma yaro wane ne abokinka da kaga mutum yana ya abuta da wani wanda baka yi daka ce ka ba abuta da wani kakka ji nauyin faɗa mashi amma kana ya kai ko kana yaro kace wai kai masashi wai samrayi wai ba ka abuta da sai mai kuɗi ɗan mai kuɗi ɗan uwanka tare za ku halaka domin kuɗin nan za ka bi da su ta hanyar da kuke bi ka halaka kuma mutuwar ubanka ɗaya amma da tsakaninka da talauci ba haushe magana gada yake ba ƙarya ba ce a haɗa da arziki ya yi a mutu abin mai gado mun ga mutane daban-daban wanda an ka mutu an ka bar ma dukiya yau sun zan abin tausayi mutane daban-daban kuɗin gado kamar gas suke ya ku ɗiyan masu kuɗi ku ba amince ma kuɗin gado wallahi kamar gas ku ga wanga mai bin iska haka yake ba su da albarka kuɗin gado abinda an ka jarraba ba gaibi ba ne duk wanda babu gumi ne cikin wannan kuɗin in ɗan kasuwa ne wanda duk bai tare da baban nan ba a shidda kwalaye da shi a yi ciwo daga mota a yi kaza a yi rubuce-rubucen kuɗi da shi kuma bai sata bai cuta to in uban yan mutu an ka raba gado to na shi kamar ga suke ba su albarka amma duk wanda abiye da uban nan wahalar da shi ake yi tare da laborori yake ma a shidar da kaya ko ya rubuta ko da rubutu ko ya tsaya rubuta ya ga ta ba a yi masa cuta ba ba cutu duke uba ne ba wannan an raba ta shi za ta yi albarka amma wanga wanda ya zai yana ta illa ya kai kyaci uba yi bai ta yi wani hotel mai tsada ya kwanda wata yarinya ne bari ka gani bayan mutu uba da shekara 10 ka bincika ka gane shi ko miliyan kuɗin nan kawai wanda an ka bari goye ɗan yara ɗan firamare duk duke su iska ta kabi sai dai arzikin su ya zo musu da baya wanda Allah ya rubuto musu na taɓa faɗa muku wani mutum mai kuɗi da ya rasu Zaria na zo na wani komawa haka sai wani ya ce ma makwabcin wurin mutumin shi ya yace ai ba a raba gadon wani ba amma yanzu wajen wata ko biyu ne amma ko da na goye an ɗauki miliyan ko nawa an ba ko har na goye da mata da maza da kowa su ɗan fara kamin a raba gado na ce mashi mala Ahmad yake yana lahira Allah ji ganshi na ce ka san ban san gaibi ba ya ce eh me wa ji kake dan uwana ka sani na sani to duk wanda ya yawan cere sai ya ga ɗiyan alhajin
wasan su cikin gidan haya. Haya to ce to mutai zuwa in dai doke gado ce sai ka samu wasu cikin su cikin gidan haya wasu magi kudin haya su yi buya saboda haka nan Allah ya halitto su da ma sai sun rayu cikin talauci su cikin gidan haya kuma in Allah ya rubuta sai an dora korar su gidan haya kuma sai an kore su bayan shekara ya ni koma an raba gado zan ni Kaduna ni biya yace malam magana ka ta kafa ta fara bayyana an ce min yace yaran ga matasa duk suna nan Kongo hotel sun kama dakuna waga ko ga yan makaranta nan waga ta shiga waga ta hito ga haka motoci kuma sai waga su bige ta lalace su yace gida kuma suna can sun sa sun other plan ana ginin gida sai an yi nisa sai a ce plan din bai ba sai a bige wannan kuma sai a koma an ga wani plan wanda ya wannan kyawo yace sai na hotel permanent room sun kama nace ai wannan magana ba gaibi bane fa duk wanda babu gumi ne ciki karshe ina jin babban dan wannan bawan Allah da ya kuma masu bi mai wadanda dai adda gumin su dai yanzu adda dan abin hannunsu amma duk yan yare yaran nan sun tai wasu ma wurin hadarin mota sun sai mota suna hauka sun shaya an bige an mutu saboda haka matsalar rayuwa rayuwa duk ta kauce wa musulunci to sai an yi da an sani girman kai bahaushe na ci rama nan ciya to babu shakka baka iya canza mutane daga wanda suke abinda mun ka samu kanmu yanzu nan kasa duk da amre fa babu amre tsakanin talaka diyar talaka da dan mai kuɗi koko dan mai kuɗi da diyar talaka sai ko yariya ne Allah ya ta bahillata ce mai kyawo ko Allah ya bata kyawo dai ko wace iri ce ma wannan kyawon zai sa dan mai kuɗi ya zo ya bide ta ko dan mai mulki ya bide ta amma in ba haka ba babu an raba amri an haramta ba su haramun ne su bari diyar su amri dan talaka kai wani koda kyawon ya ja yaro uban bai yadda don uban san yake amro wani wanda senator diyar senator ko diyar wani wanda su kuma dutta su din daidai wanda wanga yaron ga waza ko ya mutu wanga yaron ga za a gina shi ba samun problem saboda me saboda yana amran diyar babban mutum ina diyar babban mutum ba ta raba ka daga shiga matsala in Allah ya rubuta ka mai rayuwar matsala wanda ya amri mace domin daukaka an ce sai ya kaskanta wanda ya amri mace domin dukiyar gidansa sai ya sai talauciya ta baibaye shi sai ya mutu talaka amre saboda Allah za a yi shi kuma ku koya ma diyanku abota da ku da kowa da kowa ba kai kullun ka diba ka gane ya dan ga dan senator wani ne ayon ga dan minister wani ne ayon ga dan former governor wani ne wanga wai wasu abukan diyanku to kuskure ne wannan ai waɗannan senatocin da gwamnonin da mi ai da yawa kakannin su ba su da wannan makami da yawa kakannin su talakawa ne ko ba haka yake ba to ashe wannan wanda arzata uban kai kai ya kusa ka makaranta mai kai ya arzata ka zan senator su waɗannan yan yaran ga yan primary yan talakawa shena nan shine zai ba su ba bin mamaki bane Allah ya arzuta su daiwa yanzu manyan yan kasuwa na kasar nan masu manyan kuɗi ba kowanne zaka iske yana da masters ba kai wani ko degree ba yada kai wani ko secondary bai ba nan an kai wani babban mai kuɗi nan garin yana da har turai yana zuwa yana da sauran babban mai kuɗi ne sai an ka tambaye ta wani ya zo turai ya yake gashi bai jin turanci sai ya hidda dala ya ce ga turanci ne ne to kai da ka iya turanci nan ga ka can ka yi turanci hakkanka ya fashe ba ko Lagos ba ka iya zuwa gashi ya ta Ingila ya ta America ya ta New York Washington California ga yana Moscow da sauran kasashe Pekin da sauransu China
yaya wace duniya bai jin turanci bai jin cananci bai jin jamusanci kai ko ga kana jin waɗannan ka samu turancin ga yami amma abin bakin ciki ko kudin zuwa Abuja jidali ne gare ka waka wannan in ba Allah ba to ashe tun da Allah na yin wannan to mu kwantar da hankalinmu manzo Allah ya ce arzikinka ya hibbiɗarka akan ajalinka ku kyautata bid'a ku kyautata bid'a kuma ajalinka ya hancin takalmanka kusa gare ka jira ɗaya kai kawai Azra'ilu jiran ɗaya kai lokaci yana dibin time kana nan kana cewa bari in tayin ayman plan ɗin gida iri kaza ko ina order mota iri kaza Azra'ilu na dare ka kana cewa yana ga alama gobe za ka mutu kuma abin da mujaddidi yake faɗa da yawa saboda jahilcin ɗan adam zai sai ajali ne da kuɗi ne da tada mujaddidi ya wannan bayani yace da yawa jahilcin ɗan adam zai sa ya sai ya sawo magani akan ya warke rashin lahiya magani ya kashe shi an saba haka ko ba haka ba to wannan jahilci da muke ciki na rashin gaibi sanin gaibi ya ishe mu waye san iyakar wanda ya sai mota mai tsada ta kashe shi an yi wannan ko ba yi ba wasu an hau jiragen sama sun kashe su waye san iyakar wanda ya tahe asibiti mai tsada kuma can ajalin yake to saboda haka muhimmin abu dai mu gare mu musulmi mu bambanci da cewa mu musulmi ne wannan matsalar ta bambanci mu musulmi ne to ita ce mahi hadari gare mu ba rashin ba talauci ba amma in mun mace mu musulmi bane muna tare da Allah wanda ya yi mu muna roƙon shi wallahi Allah maji roƙo ne nan masallacin da ya zama muna matasa na makaranta na shi muku bayanin ku dage da addu'a ku dage da addu'a kuma ku rika addu'a waye karɓa baci ni ina matashi na taso manaya na ina shekara hudu tso baba na ya rasu an ka taho tsohuwa tana fitan ta gamre na Allah ya kire ta ni diba dama da hauna ni ce la haula wala quwwata illa billah saboda haka yanzu ya bayyana dai shikenan mai an mahita garin sai ni ce abinda an mahita garin kawai in dora ta hita dare ina roƙon Allah haka yin dukama hadda wata nan Najeriya akwai almajirai na zariya na ɗanya da zango wanda basa in ka ce musu ban kwana yadda za su yi saboda su suna riga na kwana kuma ni ka tashe su su yi sallah sun ban ni zamne na tashe su yi sallah ya za su yi su gane sadda na kwana ba sani ba amma ina ɗan taɓa haka nan to wallahi addu'a kuma addu'a musamman addu'a irin ƙarhe biyu zuwa uku da sauransu wannan addu'a ita an makamin musulmi kuma komi wadatar ka in baka yin kana sakaci da addu'a wallahi sai ka gamu da bakin cikin da baka hita ciki ne saboda haka kula da rayuwa mujaddidi Usman ibn Fodi ta gamada wallahu bi rahmatihi amin ya yi da yawa littattafan sai ya yi babin tasawuf tasawuf na kwarai shi ga mafhumin shehu abinda a tasawuf masu yan uwa wasu almajirai ma hacciya sufanci ta sufawa ka hirai da su yi karatu kuma su yi kokari su jiddada kalmar su ma wanda duk zai ce sufa ka hirai ne ya kahirta mutanen kirki da yawa ba wasai su auna da wai wabin nan irin tasawufan gana na wahdatul wujud irin sun annasu halaj da sauransu a wai shi za su auna wace duk sufanci gaba daya ka tai ka diba bayan Allah irin su Abu Hamid Ghazali irin su Sheikh Usman da almajiran su ko da ba su karatu gare su ba irin su Hajjaj wanda mai sahibi madkhal wanda ya rubuta littafin da ake madkhal kadiba menene sun ka ce ma'anar tasawuf at-tasawuf shine wato kai kokari zuciya ka duk wasu ciwarota da girman kai da hasada da haƙido da kushewa da menene dukkan tsalkake zuciya ka da gare su sannan kai kokari ka saba ma kanka ayyuka na ibada sannan ka sifantu da tsoron Allah ka sifantu da gudun duniya
in ita tace maka amma idan kai kana biyar ta tana idan kai kana gunda tana biyar ka wannan shine sifofi kadan da cikin abin da su shefu dan hoda yake karantar da mutane cewa su kula kuma lalle lalle mabambanci da lahira kuma mabambanci da mutuwa tun farko ta ko sannan babban abin da muke ciki yau manciya da jahannama manciya da shiga wuta wutar jahannama wallahi gaskiya ce wallahi aljanna gaskiya ce wallahi wutar jahannama gaskiya ce kuma duk wanda kuma ga sanarwar da Allah ya yi duk inda Allah ya ambaci masu shiga aljanna wallahi zai ce muttaqin masu tsoron Allah duk inda Allah ya ambaci kyakkyawan ƙarshe nan ma duniyar ka zama da wanga ɗaki mai wahala ɗakin jidali ɗaki mai haɗora duk da ce haɗoran lahira sun yi na duniya yawa amma wallahi haɗoran duniya ga da muke ciki yanzu yawa gare shi don ba haɗarin da ya yi abinda zai raba ka da imani to saboda haka mu kula da wannan rayuwa cewa lalle lalle shiga wuta haɗari ne mu duk auna da zahin rana in lokacin bazara kamar wanda ake cewa wannan shahararren dan wasa dan dambe wanda Allah shirya Muhammad Ali bai America wanda iyaka cewa wayewa da America ko ba haka ba an ka ce ana gani ne da yawa da kwalin sigari Muhammad dai aka kake ba ka shan sigari kuma ga yace sai ya ce musu abokai ne da kullum sai nan tambaye sai kyale ranan sai wada mu abokai ne na gaskiya da dai da su yace abin da ke faruwa zuciya ta an tarmila man tuna man abokai ne waɗanda an musulmi waɗanda yau sabbin abokai yace da na tuna in wani sabon Allah sai in ja karanta ba sai in kunna da ke studinga sai in aza ga hannuna sai in maza in je yace ha Muhammad Ali kai da ba ka yan wutar sigari ga ka ka kasa daukar ta ka ce kai kai sabon da za a zai ka wutar jahannama malam ni da na tabbata irin wanga misali na imani shi ni da ya ji irin man wanga irin imani training cikin kullum cikin training wanda zai fuskanci lahira ai kai to haka aka san musulmi ya zama kullum ya'mal li dunya ka annaka walidan abadan wa ya'mal li akhirati ka annaka tamutu gadan ka aiki ga duniyar ka kamar dai baka mutuwa kai amma kai aiki ga lahira ka kamar gobe zaka mutu kullum mu kawo mutuwa ciki rayuwar mu kawo tunanin jahannama a cikin rayuwar mu wallahi komai wadatar da mutu ya samu komai daukakar da mutu ya samu komai arzikin da mutu ya samu yayi rashin arzikin da ya mutu lahira ya shiga wuta wallahi bai arziki ba kuma ya walakanta rabbana innaka man tadkhilin nar faqad akhzaytahu wama lizalimin min ansar ubangiji ya nuna duk wanda aka shiga wuta wutar lahira an walakanta shi to Allah kare mu da walakancin duniya da na lahira Allah shirye da mu ya shirya mana zuriyar mu Allah ya muna albarka ya wa zuriyar mu albarka ya wa kasar mu da dukan kasashen musulmi albarka Allah ya ba mu lahiya da zama lahiya a kasar mu da jihohin mu da garuruwan mu da gidajen mu wannan fitinu da ke faruwa wanda mun ka san da mun san Allah kai mu na maganin su ni'imomi da alheri wanda mun kasance da masani Allah ya ba mu shi a kasan mu don albarkacin alqur'ani Allah ya muna maganin kowace musiba ya rabbal alamin Allah ya gafarta muna ya gafarta mu uwayen mu ya gafarta mu malaman mu Allah ya kare mu daga shiga wuta ya kare uwayen mu da shiga wuta Allah ya sanya mu cikin rahmar shi don rahmar shi manzo Allah ya ce kabri zai zama ko dai rami ne cikin ramin wuta ko fadama da cikin fadamun aljanna Allah ya sa kaburburan mu zama wato fadama da cikin fadamun aljanna ya kare kaburburan da zama rami da cikin ramin wuta da albarkacin alqur'ani ya arhamar rahim ya rabbal alamin ya Allah ka jara muna zukatan mu Allah ya jara muna halayen mu Allah ya jara muna niyoyin mu Allah ya jara muna kasan mu ya rabbal alamin Allah ka shirye da wannan shugabar ka sanya mu shugaban ne ga shugabanci akan muka shirye da su sadaqal mustaqim Allah ka shirye da mu baki daya don albarkacin alqur'ani subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka